wallahi 500 zaman nan da muka yi ga munan dai mun mutara mun ci 500 bashiri wallahi ka baba ya ce baka bai adalci ba ni yanzu yau mai jawabi na baka bai baba nan da aka rubuta a ka duba smooth fa ba sirrul badai yanzu baka ji ka kamar kana rabin aljanna ba aina wallahi sai an ba tun da na ci abinci a bila kuma mai yanayi shirin wasu ɗan kaɓera bila bai kai na nan daɗi ba a'a kai gaskiya ne nan 500 abincin bila bai kai na nan daɗi yanzu dai kai kadai abin da ka ci ka ci kusan 80,000 da wani abu ni alaji ana ɗan goma ka wani a alaji Allah ya samu da Allah ya Allah ya komai gobe ma za a dawo Allah ya gobe ma Allah zai kawo kullum wallahi da dubu